kai da kanka kake zuwa ka sha mai a gidan mai koko kana turawa ne a sha maka mai? Ai ni ma ina sha kuma ina turawa a shawo mun. To ya ka ji da farashin da kake sayi a yanzu? A'a ni da na san abin da yake faruwa daɗi na ji. Da aka ƙara farashi. A'a to ai yanzu ai abu ne wanda mutanen Najeriya ba su sani ba. Ake sare musu kafa ana zuwa a ba su me ake cewa gudanar kumba. Ka san gudanar kumba abin da ke nufi ka san kumba? Farce ko haka. Yawwa to farce ne a da shi kamar 15 ba kallo daya. Kuma kai kana can kana cewa wai ana taimakon ka. Ba taimakon ka ake ba. Bari in gaya maka abinda baka sani ba ya kamata in gaya maka kamar gaya Alhaji Dauda da yake kai ba masanin tattalin arziki bane ba mawaki ne ya kamata matsayi akan waka. Kawai ina son in ji ra'ayinka ne a matsayinka na dan Najeriya. A'a ra'ayina ya kamata in faɗa ai kai tunda baka fahimci abin da ake nufi ba. Abin da muke nufi mu muke haƙo mai a Najeriya ba ma ita ce mai. In aka haƙo man nan sai a fitar da shi waje. A can za a tace shi sannan a dawo da shi. Sannan a zo a sayar da shi a cikin ƙasar mu Najeriya. To saboda in ka tafi in an tace in an haƙo ma an kashe waje. Sannan a shigo da shi nan gurin. Da mu muke tace man a nan gurin mu za mu sayar yadda muka ga dama amma sai mun idan na fahimce ka Dauda ka hutu rara ka gamsu da karin farashin mai da aka yi gamsuwa sosai ai mu aka taimaka saboda wata yan firarin mutane ake taimaka ma tsaya ka da Allah ka bari ni ma kuma da mana ina son dora maka hanya Dauda ka ni ma ka taimake ni mana ina son ka gane da ni da kai duka mun sani mun taso a yankunan karkara mun san yadda rayuwa take a yankuna na karkara. Misali idan ka tuna rayuwa baya da kuma mutanen karkara misali, kana ganin tsadar rayuwa da misali mutum yana sayan buhun masara naira 20,000, farashin fetur ya karu, ga wutar lantarki inda akwai an kara. Kana ganin wannan waka taka za ta sa su ji jama'an Najeriya yanzu su manta da duk irin waɗannan abubuwan da suke ɗanɗana kuɗa su? Ai dan ma ka ji ba dama ne da yanzu ma hankalin kowa ya kwanta. To ka gane ake ma ban da wannan ai kaki abin da nake son gaya maka farashin man fetur wasu tsirarin mutane ake taimako sai shugaban kasa ya ce to yanzu a halin da muke ciki muna cikin ibtila'i na karewan mai a duniya sai kuma ga ibtila'in corona ya faɗo mana to za a biya albashi ne koko za a ci gaba da ba wasu tsirarin mutane taimako na me ake ta na harka sai da mai ka gane kuma tambayar da nake yanzu ita ce kamar wakar da kake son yanzu misali a baka naira 1,000 don a nuna son da ake wa shugaban Muhammadu Buhari za ta kawo da tsadar rayuwa da mutumin karkara da ma mutumin da ke zaune mutanen da suke zaune a birane ke fuskanta misali ko kana ganin idan mutane suka saurari wakar za ta sa misali mutum ya kwanta ya ce ni yanzu bani da wata matsala saboda na saurari wakar kaiwa ta rarara kwance hankali za ta zo maka saboda ana ma ƙarya ana cewa Buhari ne yake kaza Buhari ne kawo kaza Buhari ne dalilin kaza to a wakar za a fahimtar da kai yana tunda ni yanzu ka ba ni dama da in faɗa abin da ya kamata in faɗa wanda ni na sani akan harkar fetur abin da na sani kuma akan harkar nefa ba fa wai kowa da kowa ƙara wutan nefa ba wa'inda ƙara wutan nefa wa'inda suke jan wuta da yawa amma da ya ga wani ƙauyen yanda suke biyan wutar su cikin birni ko kuma da kamfani yake aiki da wutan nefa sai ya dauki abin zai kai mutumin kauye kuma shi ya san ba wancan mutumin kauye shi ba kara masa ba ka gane wanda yake aiki da wutan nefa sosai shi ne aka kara wutan nefa wa'annan kuma me yake talakan da ake magana su me yake a area sa akwai inda ba wanda yanda kake biya haka kake biya amma mutane ba za su faɗi gaskiya ba ya kamata murkan ya kamata murkan mu adalci a wannan abun sai Buhari ce wancan kuɗin yanzu ba mu da ƙarfin da za mu iya ɗauka irin wa'annan kuɗin mu danna ma wayancan subsidy na maganar mai saboda haka in an fitar da wannan waje an mun sayar da shi yanda suka sawo shi zo sayar da shi haka shi ba wai ba wai shi ke da wannan ba yanda aka sawo man daga waje tunda an fitar da shi an tace shi a zo a sayar da shi a haka wannan maganar fetur kenan maganar tsadar rayuwa fa ai shi ne nake cewa kamar mutanen jihar Katsina, mutanen Zamfara, mutanen Arewa maso gabashin Najeriya da suke fuskantar kalubalen tsaro kamar idan suka kwanta suka saurari ita wannan waka ta kainuwa da zaka
kake son ka saka bayan an baka kuɗi, shine nake cewa abin zai kawar musu da wato kalubalen tsaro da wahalar rayuwa, waka za ta kawo musu da wannan abin? A'a, kai abin da ake so ka fahimta, ita waka za ta shiga hidimar tsaro ma. Ka gane? A cikin wakar dole sai ta shiga hidimar tsaro. Yawwa, abin da ake so bayan da za a yi kace fa wai duk abin da za a yi wa gwamnati ta maka. Harkar tsaro ba zai yi a ce wai gwamna ne kadai zai harkar tsaro ba. Ciyaman kadai ba zai harkar tsaro ba. Sai ni da kai da muke mu da ake tsarewa sai an ba da gudunmawa. Shi yasa waka za ta shiga hidimar tsaro ga dangadan. Sai an gaya wa mutane akwai gudunmawar su ba a cikin hidimar tsaro. Sai sun sa hannunsa na tsaro zai iya tabbata. Duk abin da ake so a maka in baka yadda ba. Za ka wayar da jama'a kai kenan ko? Alhamdulillahi, to kaga da kama dama na dan faɗi abubuwa na kai dole kai ka na kai maka bane mu faɗa mana tunda ni ma ina dan faɗe ka gani to ai shine na tattara abin da kake so karshe dai waka dai za ta wayar da kan jama'an Najeriya, za ta wayar da kan mutane akan shugaban kasa baya cikin waɗanda ake cewa su suka kawo tsadar rayuwa duk duniya ne, duk duniya ta gigita to da yake izuwa yanzu ba da tabbacin ko zuwa yanzu ba ne da tabbacin ko jama'an Najeriya idan kai wannan wakar za su samu sa'ida akan korafin da suke zargin gwamnati tana musu misali. Amma abin da wasu suke tambaya shine menene zai sa a ce duk da alakar ka da gwamnonin Najeriya da ministoci da sauran shugabannin siyasa duk waɗannan mutanen ba za su iya tara kuɗi ba, dole sai talaka. Kai ma wancan korafin da kake faɗa ka gane kai ma wancan korafin da ka faɗa zargi kake yi na maganar cewa mai aka tsadar rayuwa da mai zargi kake yi, waɗanda suke rubuta suna tura maka ko kuma su mai aka suke propaganda kana ji ka gane su kuma sun san ƙarya ne. Ya kamata mu kan adalci. Maganar waka da nace talaka su biya ni cewa ne ayi gwajin kwanji, ba cewa ne wai kuɗin talaka ne ke son karba ba, a'a cewa ne masoyin Buhari na haƙiƙa. To ana yin propaganda ana cewa talaka ba sa da Buhari, to yanzu za mu yi gwajin kwanji. Zan tabbatar da mutane 'yan adawa talaka suna tare da Buhari na tare da su, saboda haka talakawan su za su bada kuɗi in yi wa shugaban ƙasan waka, in yi wa shugaban ƙasa waka, kaga tabbacin suna tare da shugaban ƙasar kenan. Wannan shine tofi din maganar, ba wata magana ce doguwa. Idan ka nemi jama'a su bada kuɗi don su nuna soyayya su ga shugaban Najeriya. Shi yasa na ce ba na buƙatar kuɗi gwamna ya bani, ba na buƙatar minista, shugaban ƙasar ma zan yi zuwa ce bani waka kuɗi masa waka, amma ba zan ce bani ba, so nake su talakawan da ake ma propaganda ana ɓata musu rai. Ni zan ɗauki wannan da ba dan Allah ya taimake mu shugaban ƙasar Allah ya kawo mana yanzu shine akai ba, to da an ce wani ɗan Najeriya ne mai ce ba ɗan Najeriya bane shi. Yawa to watakila jama'a sun fahimci abin da kake son kai magana, amma dai abin da misali kuma jama'a suke son su ji shine dama idan za ka yi waka siyasa naira nawa kakan yi waka ɗaya. To in ma dai ba su fahimci abin da nake so in faɗa ba, in ne waka za su fahimta Allah yadda. Ita kuma waka shine nace yawa ita kuma waka ba ta da ba ta da limit din biyan kuɗi. Ita basira ce ba a iya biya. Ka gane? Wata ma kyauta zan yi. Wato kenan ko naira nawa ko da ka samu naira biliyan 1 a wannan kuɗin da kake kokarin tarawa. Ai wannan waka da zan yi ma 'yan Najeriya ko kuma talakawa masoya Buhari ko kuma wannan ƙasar tamu. Me yake ta an san tara biliyan 100 ma. Ka gane? Ba kuɗin waka bane. A soyayya ce. Ka gane wakar in an ce mu yi ma inda kuɗin sai mu ce ba za mu yi ba, sai da soyayya muke yi. Wannan basira ka gane ita basira ce ba a iya bin basira, sai dai ka bada abin sadaka, ka gane ko kuma ka bada wani abu na kyautatawa, ka gane. Kuma waɗanda suke bada waɗannan kuɗi suna gamsuwa don sun ba haƙuri. Ku zan wanke ma zuciya in Allah yadda. Zan fito muku da abin masoyinku, abubuwan da masoyi. Haka. To wato network ɗin da na rara yana ci gaba da ja baya, to amma ina da ƙwarin gwiwa cewa network ɗin zai dawo. Yawwa to rara tunda muna fuskantar matsalar network ina ga sai mu dan takaita abinda mutane suke. An gama da ni kenan.
a dan kada ba mu da mu karfi ba a gama akwai abubuwa akwai shine amma dai muna son bayanan wato amsoshin ka su takaita saboda network din baya da kyau in aka ci gaba kada kuma network din ya zo ya kauce. Abinda za mu so mu ji shine kamar waɗannan kuɗaɗe da yanzu ake ci gaba da tarawa ake abin nan idan sun rage akwai wani abu da kake son ka yi da su koko dai za ka sa a lalita ka ne. Ka wani dariya ba lokacin dariya ba amma abin da ka faɗa ya ce abu ne wanda ya kamata a ma mutane bayani. Mun ce talaka su tara kuɗi ne ba wai don muna so mu karɓi kuɗin talaka ba. Mun ce su yi ne don mu yi gudun kwanji. Ka gane kuma alhamdulillah sai muka ɗauki wani layi muka ce to wannan in mun yi wannan abun za mu mai da wannan waƙar series. In mun yi wannan batin za ku mu kwaso wani abun da shugaban ƙasa ya fara. Wannan na ce wa'inda aka gama ne za mu kawo guda 192. To in mun gama a wannan a guda 192 za mu kawo kuma wa'inda aka fara wasu ayyukan kenan. To in mun gama wa'innan kuma za mu ɗauko waɗanda ya kace abinda kuma aka yi aka sa ɗan ya kace ake sa ɗan ba ko kuma aka yi budget ɗin shi ko aka yi approve ɗin shi ko da ba fara ba sai mu riga gaya musu to yanzu dai masoyin ku yayi kaza kuma yana kan kaza kuma yana kan hanyar kaza. To saboda haka wanda yake da tambaya ko shawara akan haka ya bayar mai girman shugaban ƙasa yana tare da shi kuma in Allah yadda ba zai ba shi kunya ba akan haka za mu yi waƙar kuma da mun na ga maka duk wani ayyuka ka ji ko na'am to mun ji ka za mu ci gaba yawa to saboda network watakila waɗanda wasu yanzu suka iske mu a kan tattaunawar muna tattaunawa ni suna na Zaharaddin Umar Dutsen Kura ina daga nan ni kuma Daura ka wuta rarara Jamus a option ya ni baka bar sunana ba yawa to ka gabatar da kanka ni Daura ka wuta rarara yawa shugaban Najeriya waƙin shugaban kasa Muhammadu Buhari yawa an gudu 1000 domin ya waƙe shugaban Najeriya wanda ake ba naira 1000 in ka ta wanda ke sa a bashi ba fara bayawa ba kenan wanda ake ba naira 1000 zai Buhari waka amma masoyan Buhari to da dama abinda kuma wasu suke magana shine Dauda ka hutu da yawa wannan waka taka ta fito ne a daidai lokacin da gwamnatin Najeriya ta ƙara kuɗin man fetur ta ƙara kuɗin lantarki sannan kuma wato amfanin gona da sauran kayan abinci suka yi tashin da 'yan shekarun nan ba a taɓa ganin an yi irin wannan tashin ba misali wasu suna zargin cewa gwamnati ce ta turo ka fito da wannan tsari domin ta kawar da wato hankulan mutane. Ai kullum a zargi muke mu. Ya ke cewa ni ma yanzu kai ma a zargi kake a gurina. Dan kila wani tambaya kai kai ba mutanen bane suke cewa wasu. Ni ma ya ke cewa kullum a zargi muke. Wannan dai maganar tashin abinci alhamdulillah ni yanzu. To amma ko zargi ne ko menene amma wannan abin ya gaskiya sa misali. Gaskiya wannan magana ba haka bane. Magana ce muke muna fira akan ta masu propaganda suna ta yada jita-jitan ƙarya. An yi kaza mun kasa kaza a gwamnatin mu sai na ce to tun da haka ne ni ina da abubuwa waɗanda ni zan nuna na shugaban ƙasa mai girma Muhammadu Buhari. Waɗanda in na nuna su 'yan propaganda sun daina magana. Saboda abubuwan da muka yi a wannan iya shekara 5 ɗin nan kawai. To a shekara 16 wancan layin ba a yi su ba. Saboda haka in mutum ya ce ƙarya ne. Yau wato rara na fahimce ka a wannan bayani naka amma idan za a baje ta a faifai da 'yan Najeriya sama da miliyan 180 da kuma shugaba Muhammadu Buhari a raba a baje a faifai idan za a sa ka ɗauki ɗayawa za ka ɗauka. Ban gane nufin ka ba wannan abin. Abin da nake nufi shine da buƙatun mutanen Najeriya sama da miliyan 180 da kuma shugaban Najeriya Muhammadu Buhari idan za a baje a faifai wace bukatar wa zaka bi misali to ai wannan maganar rabawa kai mun kuma ya kade guri daya na haɗe guri daya idan za ka dauka a baje a faifai wace bukatar ka dauka haka zai amfantar da kai ka raba abun kuma sai kade su guri daya ai tun da kace me kace bukatun mutanen Najeriya in kace kuma da Janar Muhammadu Buhari kaga shi kullum bukatar ɗan Najeriya ita ce bukatar shi. Kullum tunanin shi zai taimaka ma ɗan Najeriya kaga wannan sun haɗu. Ka gane in ka ɗauki Buhari ka ɗau wancan bukatar ɗan Najeriya. Duk kowa dai duk wanda yake yana sai da Najeriya nan kake nan in ba Najeriya nan baka
to kullun abin da Buhari ke nuna mana kenan duk ba abin da muke wannan kasar fa a cikin ta muke yi dan ita muke yi akan ta muke yi in ba Najeriya nan ba mu to shi kullun kokarin shi ya kafa Najeriya nan ko kuma tsare Najeriya nan ta zauna da kafarta yanda shi zai da to ai abun ya zo cikin sauki ka gani dama ina layin da ba zan kauce ba kenan ina gurin Muhammadu Buhari tunda shi yana tare da talakawa yana tare da 'yan Najeriya ka bance ni to kuma gashi 'yan Najeriya suna cewa wannan waka da ka zo da ita a wannan lokaci har sai sun bada kuɗi suna nuna cewa irin ba sa jin daɗi kamar baka duba irin matsalar rayuwa da suke ciki ba kamar masu irin wannan ra'ayin akwai Mu'az Dilarwan da kuma Shamsu Sama'ila Emrimi daga jihar Katsina. To jama'a Dauda ka hutu rarara ya sake wato network ɗinsa ya sake kaucewa. To jama'a kamar da na ce wato laifin daɗi ƙarewa za mu so mu ci gaba da wannan tattaunawa kamar da kuka gani